DJ Arishu, let's go. Haradini Silvi Ubangiji malicin maza da mata ka bana abin da ya wuce nazarta na karba na bawa masoya mu shata kudi mu cikin la ilaha illallah kuma tabbata salati mai fito da matsayi da salama abun alfahari na mai girma da karama ahmadu mai matsayin baiwar da toma ina san ka ina kaunar ka tun ba yau ba kowa ya jikinsa ya gana isar ki batula tunda maiki ne ya kira ki da jamila ku ne hanyar tsira babu kila wakala mu dai kin ba ma abin da muke so jamila ina kwana barka da wara kashe wuce jani kowa ya san ka a cikin wannan zamani karbe maka ba ma abin da ya wuce yaƙini kashewa suka kama da hasken karti gani wallahi sai shiru idan an zo gaban baba kowa ya san me nake nufi ko ban faɗa ba inda ba ka saba nan a ce gardamar ko kuwa ba kashe ba ka fara ba haradimi ina son ka dattijo ina kaunar ka yali wallahi ina neman ka yaliyu ina da wurin ganin ka kangaren ka ko gwani dattijan arziki kowa ya bi ka baya wahala sai zikiri gane na zo raudar ka abin alfahari yaliyu kai ne aliyu ina can kari aliyu wai waye zai ba mu labarin ka fudu ya baka jibiri ma ina kamar ka gausiya baka sayo zikiri na irin ka haradimi na da sama zan fada a kanka yan faira mu gaida harazimi dole yan faira mu ba harazimi ina kwanan ka ba harazimi sannan ka harazimi ban ji gara da sautin ganga suna tashi ba ban ji sauti mai ratsa zuciyoyin yan faira ba ban ji busar da za ta samu cikin jazaba ba yaya ba zan rude ban ji harazimi ba harazimi ga kai na shafa shi da hannunka wasu suna kina saboda na batul barka wasu da tan zamu barka ya fi hauka yaya ba zan rude idan ban ji aliyu ba wayo na rude na rasa gana kaina kuma ya fito man sai na ganka ko ina wai shin wani aliyu ne na rasa gana kaina ko dan ka kadai yana sa mutane da gana سلامنا على دلالين الجليسي سلامنا على البدر المنيرانيسي سلامنا على هذا النبي رئيسي وقتي قيامي مثل وقت جلوسي بابالي